shugaba a zaluman duniya naka magana wato bakin mugu. Labari ya iso min naji an ce mata ka za ta haihuwa shine ka ce a bata nan gida ta haihu a kawo ta asibiti ko. Bari an hada ma wallahi gobe da baka kawo ta asibiti nan mata operation ba sai kun sha kashi. To bakin mugu ba matsala. Babu ruwana da kukan da kakai gobe sai na ma allura 70. To wai ke shin waya a za'i wai. Ni wallahi sha'anin bakin mugu mamaki ya gaba. A aika cewa gobe da na da keke asibiti ni ma sai an mi allura 70 kuma gashi lahiya ta lau. Na san tsafka na Allah nan ka isa a gwake ne min su. Wallahi gobe da ke da ni da zan da keke uban mu za mu ci. Ahmad maka ba sai na wahala hada ma ba ka riga ka san tsadin dokata. Da marasa lahiya da wanda ya rako shi kashi guda aka ba su. Yanzu kayan a shiga aiki sai na muku madi 30 mu gaisa. Wayyo. A shiga min da shi daki a mai bulala 30 allura 100. Wallahi na tausaya ma. Shi yake kuka na haka min to kai hawa operation an shi. Bari ma tunanin sauki zai muke dan hajjari da za a yi hawa yau sai ya shiga kashi. Bari an ƙara ƙarfin hali da kwalelece in gani. A'a, ka ji yaro don uba ne tun cikin ciki ya kawo mutane yanga. Gambaro uba ka ɗaya hituwa ka ne ka jira an ci ubanka. Wayo Allah matata. Kai kada ka zo ka kawo mana hayaniya. Ni wallahi kada ka sha mata kai ka saurara. Ke mai dogon baki saurara min. Badan hada miki do wahalar da ta sha ga yawa gani ma uwarta na sha. Shaggwana masu kama da gumaka. Wallahi shirye da ku nake kwanme ina mai. To ai kuma ka san uwaye na. A to gare da ke hada min dan ke san baki bala'i na. Lokaci yana ƙurewa. Da yan hada miki da ke samu dan namiji sai na mai da shi babban sarki. Baka ko gane ba da an kaya domin shi kamar kai. Haba dan Allah ko dai wasa ta haka mai. A da gaske na nake kai wayo. Bari in rega in gani. A wallahi sai wallahi ban bari. To kai dan shege halami haka ni da ni wallahi yanzu kana shan kashi. Bugu na za kai to ba ganni. Na rance da Allah yanzu yana sa aice in bige garan ka saba doka. Gaskiya daga ganin alamu yaron ga sai ya da shinji. Ai ke ga shege nan naga alama kwace ɗaya kamen da hannu. Daga gani na shawara kin yaro na annan kai da kai abinda ba daidai ba ubanka zan ci. Ai ina faɗa miki a wayyo Allah. Kai kallon nan sai idanunka cikin nan yanzu ubanka zan ci. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan ɗauka.